labari game da yadda aka hakin ɗin Bybit Exchanger. A ranar 21 ga watan Fabrairu ne aka hakin ɗin, aka samu sabon labari game da cewa an yi hakin ɗin Exchanger na Bybit, inda aka sace dala biliyan 1 da miliyan 400. Wanda ba a taɓa yin hakin irin wannan ba a duniya. To so wayannan makwamansa, Park Jin-sung shine shugaban ɓarayin intanet na group ɗin Lazarus Group wanda yake a ƙasar Koriya ta Arewa. To kuma ya aka yi har suka yi ga Exchanger ɗin Bybit suka yi sata. Bybit yana ɗaya daga cikin manyan exchangers kuma masu tsaro a duniya. Amma kuma nawa suka sata? A Bybit sun ajiye kuɗin da ya kai dala biliyan 16 da miliyan 200. Kuma suna da ƙarfin tsaro. Ethereum 401,347 ne aka sace daga Cold Wallet da take da mugun security a Bybit. Bayan an sace ne shugaban Bybit Exchanger ya tabbatar cewa kuɗin za su dawo, za a tura kuɗin zuwa banki ne, ba wai wata crypto wallet ba. Arqam Intelligence, kamfanin Arqam da suke bibiyar security a duniya, an ba su dala 50,000 domin su nemo su wayanda suka yi sata. Exact XBT sun yi bincike inda suka gano Ethereum da aka sace, sannan kuma suka tabbatar cewa Lazarus Group wanda suka ta sata suna cikin Lazarus Group. To ya aka gano haka? Test ɗin transaction da aka yi da wallet ɗin da yake da alaƙa da Lazarus Group wanda aka yi hakin a can baya, shine dai again aka gano cewa shi aka tura kuɗin bayan an yi hakin ɗin. Wanda a halin yanzu kamfanin Bybit suna ci gaba da bibiyar kuɗaɗen da aka sace domin ƙwato su. Park Jin-sung ƙwararren haka ne, ƙwararren makwamashin na'ura mai ƙwaƙwalwa ne a Koriya ta Arewa, wanda hukumar FBI ta Amerika mai kama manyan laifuka take nema ruwa a jallo. Ya yi karatu a jami'ar Kyung-Cheok ta kimiyya da fasaha da ke birnin Pyongyang. Sannan kuma ya yi aiki da Chosun Expo, wanda kuma kamfanin Lazarus Group ne suka ƙirƙire shi. Amerika da Koriya ta Arewa suna neman tsawon shekaru, amma ƙasar North Korea ba ta yarda cewa Park Jin ma yana duniya ba. To Lazarus Group fa? Lazarus Group wani group ne na ɓarayi ko kuma a ce makwamasan na'ura mai ƙwaƙwalwa da yake a North Korea, wanda suke satan biliyoyin kuɗaɗe domin tura sojojin ƙasar North Korea. Domin kuwa an same su da laifin satar manyan kuɗaɗe a intanet, inda a Azi Infinity Week suka saci dala miliyan 125, a Harmony Bridge kuma dala miliyan 100, Stake.com sun saci dala miliyan 41, a Tonic Wallet kuma sun saci dala miliyan 100, Wazir X sun saci dala miliyan 200. To amma kuma yanzu Bybit sun saci dala biliyan 1 da miliyan 400. A yanzu haka dai kamfanin Ethereum ɗin an tura ne zuwa, ana bibiyar kuɗaɗen a cikin wallet 53. Kuma har yanzu kamfanin Bybit da Arqam da Zaz XBT suna bibiyar inda kuɗaɗen suke. Ga hotunan dai. Mun gode.